wasa ƙwaƙwalwa. Sayyidina Hashim ɗaya ne daga cikin kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hashim ba sunansa bane na asali, Hashim inkiya ne. Fassara Hashim shine wanda ya fara tara mutane ya ciyar da su dan Allah. A takaice idan ka taɓa zuwa Makka ka ci sabil, to sayyidina Hashim ya samu ladanka saboda shi ya fara sawa a fara bada sabil. Tambaya ta farko shine menene asalin sunansa da sunan mahaifinsa? Sai tambaya ta biyu, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira, akwai wasu mata da suka jeru suna masa waka kamar haka: nahanu banatun min banin najjari ya habbaza Muhammadin min jari, Allah Allahu Allah la ilaha illallah, Allahu Allah la ilaha illallah. Ɗan wace kabila ne wa'annan matan da suke wa Annabi wannan waka? Sai tambaya ta uku, wani annabi ne ya fara rubutu da alƙalami? Wani annabi ne? Duk wanda ya faɗi amsoshin nan yana da kyautar kati, ko kuma in ce duk wanda ya riga ba da amsa yana da kyautar kati. Mun gode, Allah ya samu dace. Malam, idan ka samu kuɗi, ka ci kuɗinka. Ka ci kuɗinka kuma kana? Mana. To yara ya kamata a tara musu ko? Wasu yaran za a tara? Yaran da za ka haifa mana. Ni an tara? Yau ba na ga inna ba mana kiris. Kaga inda kace saurayi da budurwa wani kallo ba. A wani kallon luwayya ake. To dan auta ne. Ba wanda auta kallon luwayya ba, wa za a yi wa kallon luwayya. Ya kai ne. Kai sun rasa ne. Kai kallo. Kai. Ba mu da wata kiba kake yi da wallahi.